لله الذي يقبل التوبة عن عباده الذي ألقى على آدم كلمات فقالهن فتاب عليه نحمده ونشكره ونستهديه أما بعد فيا عباد الله نمد أيدينا إلى الله طلبا لعفوه القائل في كتابه يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير وقال إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا هدر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما وقال أيضا من يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا هو إثما مبينا وقال فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم mai godiya zuwa ga sarki Allah mai kowa mai komai gagar misali wanda shi ne ya sake mai da mu wannan lokaci mai albarka ranar ta juma'a a masallacin nan namu mai suna masallaci na yan kasa wanda tarihi na yau ya nuna cewa juma'a da sani tana da kwanuka 28 wanda hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai shekara 436 mai dace da kwanuka guda 4 kwanuka guda 17 ga watan 4 wanda miladiya ta shekara 2015 mun godiya zuwa ga sarki Allah mai karban tuba ga bayinsa wanda shine yayi jifar wata kalima zuwa ga annabi Adam annabi Adam ya samu damar fadanta sai Allah ya karba tubansa a lokacin da annabi Adam da mai dakin sa nana Hawwa sun ka saba ma Allah ganin damar Allah da yake so in bawa ya yayi laifi ya tuba sai Allah ya nuna mana yaya ake yi ta kofar annabi Adam an ce masa kakkaci taciya da matansa sai shi dai yuri sai sun kaci sai wannan ya zama shine laifi nasu wanda har Allah ya saukar da su kasa nan suka zo suka tara zuriya mu ne zuriya nasu daban-daban da muka tattara daga nan da Allah ya so ya tuba domin ya karbi tubansa sai ya jefa masa kalma wanda yana fada أشوى ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ينا شوى يا الله منتو تكاونم منزالي تكاونم الله إن كي الله با كيمونة غفر الله وزامو زمو تكين خسارو زامو يخسار شي غفرنا الله شي نجي في دمتون أتكين خسار تداحكا منا قدية زوغشي الله muna neman shiriya na Allah
shi wanda Allah ya shirya da shi shi an shiryayye, amma bayan haka na mutu bayan Allah. Ga hannayenmu daga sama muna nikawa zuwa ga Ubangiji don neman gafara ko don neman rangwami, Allah ya rangwanta mana. Mu masu laifi ne yau da kullum muna laifi, Allah ya rangwanta mana. Mutuwa yana shiga gaba da bayanmu, hagu da dama, ko ta ina mutuwa na shigo mana. Abinda ya fifici yau shi ne mu tuba mu koma ga Allah. ‘Yan mun ka tuba gare fufuka namu, mun ka koma ga Allah, Allah zai karɓi tubanmu. Allah yana jin daɗin ya ga haka. To don haka Allah ne ke faɗa a littafinsa mai girma da yake cewa, ya ayyuhallazina amanu, na gode waɗanda sun ka ba Allah gaskiya, tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ku tuba, ku daidaita ayyukanku, ku gyara ayyukanku, ku miƙar da duk abin da kuke kuka sani kun lalata, ku daidaita su, ku gyara su. Tubu kenan. In kun ka tuba zuwa ga Allah, to tuban kuma ya zama ba tuba ne wanda tuba irin wanda gobe ake iya komawa, yau a yi gobe a koma ba. Tuban mutum ba shi ba. Tuba tsansa, Allah ce tawbatan nasuha. Tuba tsansa wanda in an taɓa an aikata da ba za a koma a cikin ta ba kuma. To cikin ganin damar Allah, Allah cikin ganin damansa sai ya ce asara hukum. Asa wurin malumma na luga suna kawo shi ma'ajin la'alla, saboda zai yi taraji, watakila Ubangijinku zai kankare muku zunubanku, ya share muku laifufukanku. Malumman tafsiri suka ce a'a, asa yana zuwa ne litahqiq, zai zo ne ya karfafa abin da Allah ke nufi, ba domin a yi shakka daga ciki ba. Mutum da yake magana da wani abu irin haka na harafin taraji, saboda yana da shakku abin ya yiwu ko ba zai yiwu ba. To amma in Allah zai yi magana ire-iren waɗannan harufan nan, sai su zamo harfin taqiq ne, Allah na karfafa maganganu ne da su, ba yana shakku ne da su ba. Da haka sai mu ce hakika Allah zai kankare muku zunubanku, ya share muku miyakun ayyukanku. Bayan ya yi muka haka kuma ya shigar da ku aljanna. Aljanna wanda ruwan ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinta, wani rana kenan za a yi haka? Allah ce yawma la yusillahu nabiyya, ran da Allah bai kunyata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ran da Allah ba zai kunyata annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wallazina amanu ma'ahu, da ma waɗanda suka yi imani tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani rana Allah ba zai kunyata su ba. Allah ya ce nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, hasken wayannan mutanen tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yas'a haske ne da ke gudana, baina aydihim ta gabanmu ana tafiya, Allah ya sa muna ciki, yana haskaka ta gabanmu muna tafiya. Wa bi aymanihim, sa'an nan yana haskaka ta dama, bangaren dama, bangaren gaba, to haske ne muna samun damar tafiya. Abinda Allah ya ce mana, bayan ko haka ya faru muna tafiya, ba kariya ne muke yi ba, muna da magana da muke faɗi. Abinda bayan Allah ke cewa daga wurin ne, Allah ya ce mana yaquluna rabbana, daga wurin ba suna cewa yawo Ubangijinmu, atmin lana nura, yawo Ubangijin ka cika mana haskenmu. Waghfir lana, ya Allah ka yi mana gafara. Mahallu shahid, ya Allah ka yi mana gafara. Innaka ala kulli shay'in qadir, lallai kai mai iko ne a bisa ga komai, babu abin da ke fin karfin Allah, komai Allah ne ke da ikonsa, don haka Allah ne muke roƙo ya mana gafara. Allah ya faɗa da yake cewa innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su'a bi jahala thumma yatubuna min qarib. Tuba da Allah ke da bukata shine tuba ga waɗanda dama suka aikata mugun aiki, sun aikata danya mugun aiki, mun sani menene mugun aiki: ƙarya, sata, caca, zina, shan giya, cin naman mutane, kwace, darga, nau'i na duk wani abin da ake cewa mugun aiki, ai mun san su, babu abin da ya rage ba mu san shi ba, kowanne ne mun sani. Ya amaru da su waɗanda suka aikata mummunar aiki,
bi jahala akan rashin sani ba ganganci da sun kai ba sun aikata ta ba su sani ba bayan ko sun aikata ba su sani ba suna gama aikatawa gaba ɗaya sai sun ga kai ai abin da muka yi ba daidai bane yana da bukatar gyara sai Allah ya ce thumma yatubuna min qarib to in ko an ce thumma maluman nahuna da wani ma'aji da suke aje wannan abin suna cewa thumma harfu adafin ne littartibin wattafi zai nuna mana lokacin da kai aikin zuwa lokacin da kake neman gafaran wani Allah akwai lokuta masu sau ko ya zamo sati daya ko wata daya ko shekara daya daga lokacin da ka tuna ko da in aikin ta ba wani lokaci baya can sai ka tuna daga yau sai ka tuba to daga nan ne Allah ke aiki da abin da kake tuba Allah sai ya karbi tubanka sai ya ce thumma yatubuna min qarib sa'annan kuma san ka tuba bayan ko sun sani abin da muka yi da zu ba mai kyau bane Allah ya ce fa ulaika tubullahu alaihim to wai ne Allah ke karban tubansu wa kana Allah aliman hakima lalle Allah bai guje ba aliman Allah masani ne duk abin da bayinsa suke aikatawa hakiman Allah mai hikima ne da duk inda yake aje shari'a ta musulunci ya ce a bi shi inda yake ya kamata Allah sai ya ce walaysa at-tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut ba tuba ne fa ba tuba ne wanda mutane suke aikata mugunyan aiki suna aikata mugunyan aiki sun sani abinda suke yi ba daidai bane hatta idza hadara ahaduhum al-maut har sai lokacin da mutuwa zai zo ma ɗaya daga cikin su dab da kwariga ga mutuwa ya shigo masa nan lokaci yake gani ya kamata ya ce ya tuba abinda yau ko yake tare da mutum mutuwa yana zuwa ne gaggau ba da shiri ba yake zuwa muna gaba sallah su bai waka ce mana Alhaji Salisu ya tafi kuma an ce mana ya je aiki aiko ya komo yana komawa ya fita ciki wane ne ke ba mu labari in ya zo gida ya mutu shi kansa wane ne ke ce masa in ka zo ka mutu wani mawaki na cewa tubna kuburuna wa nahnu ma tubna ya laitana lau tubna kabla an tubna kuburuna yana magana da yake cewa wai ana tore kaburburanmu ga munan mu ba mu tuba ya kai to mu da mun tuban ne kamun a tone kaburburanmu ai da shi ne ya maluman lugha suna da wani magana da yake kaga gani kamar dai kalma ɗaya ne amma suna da ma'ana daban-daban wanda da farko muna cewa tubna kuburuna wananu ma tubuna tubuna guda biyu daban-daban ne tubunan farko tuna ne ake yi na kabari amma tubuna na biyu wannan tuba ne tsakanin mutum da ubangijinsa amma jirin maganar kagansu kamar magana ne guda to da haka wanda muke da bukata shi ne